subscribing kana ku danna ƙararrawar. Maraba da zuwa shafin jaruman manyan Kannywood. Idan wannan shine zuwan ka farko, ka danna subscribing kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar fara. Wata sabuwar shahararren bidiyo na Breaker zai fitar tare da shi da Adam A. Zango na sabuwar waƙarsa da ya fitar a bana-banan nan ta 2021. Kada ka bari a baka labari, ka danna subscribe domin zuwan ƙarin sauran labari. Masu kallon mu gani kuma da wani dan wani faɗa muku tun farko dama ɗan uwana a wajen nan suna nan da dama. To mun ta hira da jarumai kusan ni kuma an daga mawaki daɗi nake ji saboda ni to aya nan na bakarfi ko ya kace to dole ne ai amma dai wato ba sai na gabatar da bawan Allah nan ba, amma dai waka a bakin mai ita ya fi daɗi musamman ma amma mawaki ne ko ya kace to sai ka gabatar da kanka. Da farko dai assalamu alaikum, sunana Hamisu sai Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Turai. Mala Hamisu, ka shigo AMA Awards, ka zo ne don ka bada gudunmuwa ne ko wato ka shiga wani rukuni na AMA Awards, ya abin yake? Gaskiya ina ɗaya daga cikin wayanda suke neman nasara a cikin wannan award. Kaga da cewa ba zuwa ne ka sanda aka fara shiga rukunin AMA Awards kuma ta zama AMA Awards, West African Awards. To menene ra'ayinka game da wannan ci gaban da AMA Awards ta samu? Ai wannan ci gaba ne babba wanda zan iya cewa a cikin wannan shekarar yana daga abin da ya kamata a ce a jera a cikin ci gaban da yake a arewacin Najeriya. A ce yau muna da wani award da ake yi a arewacin Najeriya wanda ya hada da kasashe da abun an faɗaɗa shi da dama mu kanmu abu ne wanda za mu ji daɗi. Wannan irin shi ne a waɗanda idan kai nasara a cikinsa za ka zo ka bugi kirji ka ce ka nasara a wadda babba saboda irin mutanen da za ka yi gwagwarmaya da su. Gaskiya na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai. Kasan shekara mai zuwa ba zai iya yiwa fa maybe Nijar za a tafi. To ban sani ba, comment to topel. To maza ka je ka koyi Faransanci. Ni da Nijar ai amana ce. Sun sani. To mun gode.